wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan sabon bidiyo namu. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. A darasinmu ne zan nuna ma yadda za ka yi ka ɓoye kanka a group ba tare da mutum ya ganka ba ko kuma ya ma magana. Za ka ɓoye kanka a cikin group, mutum bai sai ma magana ba illa sai mai wanda yake da nambanka kafin ya ma magana. Mutum ko zai bi ka ya tura ma sako ba zai ganka ma balantana ya ga nambanka, sai wadda ka yi saving na namban shi ko kuma ya yi saving na nambanka. Kafin mu shiga cikin bidiyo akwai inda aka rubuta subscribe, ku danna mun subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa saboda zaran na ɗaura bidiyo za a sanar da kai. Da farko za mu je mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Mu zo mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Bancin mun jira WhatsApp namu ya buɗe, zai nuna mana kamar haka. Za mu zo mu danna waɗannan madanni uku na saman nan, ga su nan waɗansu madanni uku na sama, mun danna su, gashi nan settings, gashi nan settings na ƙarshen nan, sai mu zo mu danna a kai. Idan mun danna a kai za mu zo gashi nan farko inda aka nuna account, sai mu zo mu danna kan account. Za mu gani privacy, gashi nan wannan na farko shine privacy, za mu zo mu danna. To in ka shigo nan wajen ga inda aka nuna ma about, ga inda aka nuna about, bari in samu kuma yake a wajen nan wajen, to about. To in ka zo za ka zo ka same shi akan everyone, to already yana kan everyone, kowa zai ganka a group. In ka zo kai selecting my contacts, to sai waɗanda suke da namban ka za su iya ganin ka a group. In ka zo kuma ka zaɓa nobody, to ba wanda ya sai ganka a cikin group, sai dai kawai ka tura sako amma mutum bai sai ganka ba, ko kuma ya bi ka ta private da ma magana da saura. To a haka ake sa yadda mutum bai sai ganka ba. To kada ku manta, idan kun ji daɗin bidiyon ku danna like. Assalamu alaikum.